Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Jamilu Abdulrahman, wanda kuka fi sani da Haimar Ra'is ko kuma Mr. Writer. Ina muku barka da shigowa cikin wannan shiri mai taken darussan rayuwa kashi na 1. Darussan rayuwa shiri ne da zai rika kawo muku gajerun labarai masu koyar da darussa waɗanda za su amfani rayuwar duk wanda ya saurare su. Labarin namu na yau dai takensa shine mugunta ba ta da riba. Wata rana wani kyarkeci ya fita neman abinci, yana ta tafiya har ya isa wani ƙauye da ke ƙarshen dajin da yake. Kwatsam sai ya yi arba da ayarin wasu tumakai suna kiwo. Yana nan yana tunanin yadda za a yi ya kama ɗaya ya cinye, sai ya ga wata fatar tunkiya a gefen hanya a yashe. Nan take sai wata muguwar shawara ta zo masa. Sai ya yi tunanin bari ya sanya wannan fata a jikinsa, saboda yin hakan zai ba shi damar shiga cikinsu ya yi ta'asa cikin sauƙi. Kyarkecin na isa ayarin waɗannan tumakai, sai makiyayin da ke kiwon su ya kaɗa su suka nufi gida. Da suka isa gida, sai ya sa ɗaki ya kulle. Ya fito kenan, sai matarsa ta ce, "Mai gida, yau fa ba mu da abincin dare. Me zai hana ka yanka mana tunkiya guda ɗaya mu dafa?" Mai gida ya yi na'am da wannan batu, don haka sai ya koma ɗakin tumakan da nufin ya kamo ɗaya ya yanka. Bisa sa'a kuwa sai ya kamo wannan kyarkeci ya yanka shi. Ƙarshen labarin kenan. Darasin labari: ita mugunta ba ta da riba. A duk lokacin da ka nufi yi wa wani mugunta, to kanka kake yi wa. Dubi dai yadda rayuwar wannan kyarkeci ta salwanta a garin yin mugunta. Allah ya kiyashe mu da faɗawa irin wannan hali. Masu sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri mai taken darussan rayuwa kashi na 1. Sai mun sake saduwa a cikin wani shirin. Na bar ku lafiya.